bayan mu ya Allah tabaraka wa ta'ala da kuma yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wani musulmi da kasance cewa wannan rana ce ta yau ranar nan rana idi ce idin na ko idin layya da zai musulmi a wannan rana ta yau masu yin layya ne suna layya masu hadaya na hadaya don neman kusanta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala da kuma ibada yankan nan ana yi ne domin ibada ga Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya sake dawo mana da irin wannan yini ga musulmi ya sanya kuma ga albarka cikin wannan yini ne jama'a wannan yini na maimaita shi ne mafi girman yini daga cikin kwanukan nan na duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yini shi ba abin wasa bane ba da shi za mu zauna mu bar makara gube ba wani aikin alhairi wanda za ka yi cikin wannan yini ana son ga sallah mu sallah kai kyauta kai yanka in Allah ya hore maka kai sadaka lokaci ne da bada abinci wannan yini ya kuma ranar hajji ne hajji akbar